Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje ga yanda zamu yi receiving airdrop na Alphagpt din nan guda 20 kamar yanda na faɗa mana a bidiyon mu na baya sai mun yi mintin na shi wannan Babt wato Binance account bond token wanda na yi bayani a bidiyo akan shi yanda wannan Babt yake da kuma yanda ake mintin nashi ya kasance kana da shi a trust wallet naka kamar yanda muke gani shi wannan wallet din yanzu mun yi mintin nashi. So za ka ganshi a idan ka riga ka yi mintin kamar yanda na bayani a bidiyon mu na baya za ka ganshi a wurin NFT ne za ka ganshi gashi nan Binance account bond token wanda wannan Binance account bond token din kamar wani identity ne wanda zai ke baka damar participating a da yawan decentralized airdrops da giveaway da za a ke yi insha Allah. So za ka shiga wurin browser naka ka koma cikin shi wannan account na Alphagpt kamar yanda muke gani gashi Alphagpt. So idan ba connected yake ba za ka jira ka yi connecting nashi kamar yanda na nuna mana zaka zo nan wurin ka canza shi daga Ethereum zuwa zaka canza shi zuwa Binance chain. So sai ka yi connecting insha Allah idan ka ga bai connecting ba zaka iya reloading kamar da yanda na yi bayani a bidiyon baya. So da zaran yayi connecting kamar yanda muke gani gashi yanzu wallet din yayi connecting sai ka tafi wurin token gashi mun zo wurin token gashi na receive airdrop. So ada da muka shigo muka yi register a bidiyon da muka yi na register zamu ga cewa idan muka yi clicking nan wurin baya receiving zai ce sai mun yi mintin na wannan Binance account bond token wato Babt. So for now yanzu mun riga da mun yi mintin kamar yanda ne mana bidiyo na nuna mana yanda ake mintin din. So yanzu zamu yi receiving kuma na nuna mana Binance bond token din a wurin NFT na cikin ita wannan wallet. So yanzu zamu yi receiving airdrop din kawai zaka yi clicking nan wurin gashi nan da zaran ka yi clicking zai loading kamar yanda muke gani gashi nan yana loading gashi nan claim airdrop successfully. So kun ga yanzu is successful in dai kai shikenan yanzu duk wani airdrop wanda yake buƙatar Binance bond token so wato Binance yi amfani da verification ɗinka na Binance wurin verifying ɗinka su baka airdrop so zaka iya yi insha Allah. Wannan 1 BUSD din da aka caje ka ba wai iya na Alphagpt bane ba duk wani abu da zaka zo kayi verification yanzu zaka iya yi da wannan wallet din insha Allah. So kamar yanda muka gani yanzu mun yi receiving airdrop so amma gashi bai sauka a wurin unlocking ba. So ya ake unlocking nashi so daily ake zuwa ayi unlocking daga nan har zuwa lokacin da zaka kai receiving ɗin gaba ɗaya guda 20 idan muka duba ga wurin unlock airdrop. So zaka yi clicking idan kai clicking zaka ga yana loading zaka jira ya gama loading zai nuna maka gashi nan daily unlock GPT is 0.1 so sure so shikenan yanzu daily 0.1 zaka yi receiving daily 0.1 daga nan har zuwa lokacin da zaka kwashe wannan guda 20 din da aka baka ya zama yana wurin airdrop transfer nan kuma wurin airdrop transfer wurin da zaka yi transfer nashi ne zuwa main wallet naka da zaka yi withdrawing wato ya koma can wurin balance naka na token din inda zaka iya exchanging din shi zuwa dala ka cire. So a nan wurin akwai ka'ida da sai ka gama tarawa din sannan zaka cike wannan ka'idan guda biyu ne ko dai ya kasance ka saya bot din kuma na $80 din nan ko kuma ya kasance ka yi KYC wanda KYC din sai zuwa December za su bada dama kafin su yi listing ko ya yi KYC ya yi withdrawing insha Allah. Saboda haka kai dai kawai abin da ake bukata kullum ka shigo kai wannan unlocking din 0.1 ɗinka da haka har ka cire 20 ɗinka ka jira zuwa December ka yi KYC shikenan insha Allah za a yi withdrawing kamar yanda ake sa ran za su yi listing din shi a $100 kaga za a amfana da yardar Allah. So sannan akwai wurin wannan KYC daily bot din shi ma akwai bukatar ka rika zuwa kana yin botting daily gashi nan KYC daily bot in muka duba gashi nan AGPTS 1 AGPTS can be exchanged for 0.2 AGPT after KYC. So wannan voting din idan ka zo shi ma ka rika yi kullun a ƙarshe adadin abin da ka samu na wannan AGPT din AGPTS shi sunan shi AGPTS in muka duba akwai S a ƙarshe so adadin abin da ka samu zaka yi exchanging din shi zuwa normal AGPT after an yi KYC insha Allah kamar yanda muka gani yanzu gashi mun samu daya. So haka gobe zaka ƙara dawowa ko 12 dare yana yi ko in ce karfe 1 dare tunda UTC ne za karfe 1 dare yana yi zaka dawo ka zo ka ƙara unlocking din 0.1 sannan ka ƙara botting wannan shine yanda ake yi insha Allah.